Assalamu alaikum. Alaikum salam. Na ne mama? Lafiya yaro. Lafiya kalam. Ya gida. Lafiya kalam. Masha ya me ke tafe da kai yaro? Dama magana ne akan a gidan Malam Tanko. Ce mun in to iyayena. Shine ba zan iya in je wajen babana in fuskance shi in gaya mishi wannan magana ba. Shine na zo wajen ka kan mun wani abu. Ok yaro inda haka ne ba mu sana dama ina tunanin yanzu ma zan je wajen shi na nan. Na je na same shi insha Allah zan faɗa mu. Barka da an jima sai ka zo zaka je wajen mu. Shikenan baba nagode. Nagode Allah ya saka da alheri. Kai matsalan yaron yanzu kenan. Yaro na yaushe haka haife shi. Yanzu ni ban san ma in na je baban shi me zai faɗa mun ba. Ga yaro da shi amma aure yaushe ma ka haife shi. Bari dai in samu ba wannan. Alaikum salam. Alhaji Barnawi. Ya ne abokina? Ina wuni? Lafiya lau. Ya gida? Lafiya lau. Ya iyalan? Alhamdulillah lafiya su kalau. Ina tunanin tun da zan tashi yanzu amma ban samu na zuwa. Allah sarki kwana biyu baka zo ba. An lafiya ne karo ba lafiya ne. Akwai yaro na kare baya da lafiya. Me ke damusa? Ban sani ba ne ma. Allah sarki ba kai sai asibiti ba. Ina zuwa. Na haɗu da Bala yaron ka Bala. Eh. To shine ya je ya same ni ina kan zan zo gida ya zo ya same ni ya ce mun wai yana soya da abun nan. Yar Malam Tanko. To shi ne ya ce mun ko zan zo in same ka za a yi maganan a je wajen da a yi magana kan aure ne. Shi da ya ce mun suna soyayya. Suna soyayya da yaro. A kan ya zo wajen ka ya tambaye ka shi ne ya zo wajen ya ce ba masara. Shege yaro kenan. Yaushe aka haife shi tukuna zai fara wani soyayya. Yaran yanzu soyin girma. Ka duba lokacin da in ka mai da shekara 40 baya mu manya ma ba mu da wayo amma ka duba yaro kare yi. Yanzu ina za ka je yanzu? Albarnawi ba yadda zan je ba. Faduwa ta zo daidai da zama. Yanzu ga shi ka raka ni wajen baban tambayi. Ba matsala, za mu iya zuwa alhaji. To shi na gode a bukina. Ka yaran zamani. Sai hankali ba yaran Ka bar su kawai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam sanunku. Malam Tanko. A'a. Harkan ka. Kai da Alhaji. Alhaji Albarnawi ko? Shi ne malam. Kai sanunku. Ya gida. Ya lafiya lau kuwa. Ya yaran. Ya lafiya lau. Barka. Sannu ya wajen ku. Alhamdulillah. Ya Alhaji, me yake tafe da ku ne? Alhaji daman mun zo da dan wani magana ne akan yar gidanka ne. To shi ne muka ce bari mu zo mu same ka. Jamila kenan ko? Ga hoton ita ce ko? Malam Tanko. Dan wadan minti biyu Allah ka dan wadan shawara. Da shi kenan ba mu nuna. Alhaji? Haba abincin nan na gyama ba na yara bane. Wannan yare. Ashe ma ka gane. Ka ganta kuwa? Ka gani kawai. Haba wannan yaron kawai a manta da shi. Kai mutum ya mu gyara kanka kawai. Baya. Ka gane Ya yaro. war shi kisha. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam Tanko. Mun zo. Malam Tanko gaskiya kawai a yi maganin auren Malam Tanko gaskiya ba laifi. Malam Tanko, Alhaji ne ya ga yarka ne dama yana son shi ne muka zo mun yi magana. A'a Alhaji guda Albarnawi shi guda? Shi ne malam. Aba wa zai ki abin hada zuriya da Alhaji. Alhaji Albarnawi kamar yana son ya ta. Aba dole ne mu bashi ya. Mun gode malam. To in kun shirya ku zo kawai. Ba wani abu. Mun gode. Alhaji ya kenan. Zan mu je ba. Sai yanzu kuwa. Hau. Nake gaya ma da na ga wayan na ce kai wannan abinci ne ba abincin yara ba ne. Na manya ne. Wallahi. Na zuwa Barnawi ne. Ina bala da wannan yarinya. Abincin nan na kan yi ba. Haba. Abincin nan ai ya fi karfin bala. Gaskiya. In ba karambani ba. Yanzu yana balan ne wai. Balan yana gida sai ba ka kira shi ba. Dan kar ya je yaran yanzu kai ma ka san su kar ya je ma yaran yanzu. Gaskiya ne. Kare je yayi mun kafa. Bala! Har ba. Zo. Bala! Nan baba. Bala! Nan baba. Bala! Nan baba. Karna sake ganin ka da yar Malam Tanko. Kaji na gaya maka, ni dai na faɗa maka, karna sake ganin ka. Kaji? Kaji ko? Saboda daga yau ta zama kishiyar mamanka. Abin da za ka yi wa mamanka, ita ma za ka yi mata. Kai mata biyayya fa, na gaya ma. Kaji? Kana ji na? Na jin. Tashi gabar nan.
in haka ma haka ai ba mu adalci ba. Ta za ce na ga yar malam tanko ina ce ina so za su je su juya kansu. Ni barin gidan ma zan yi ta. In na je zan je gudu a gidan malam tanko in ware Lagos kawai. In mu ga za mu haka.